Ba abun mamaki ba ne don kun yi saɓani da mutane. Ba abun mamaki ba ne don duk iya bayanin ka yi ƙoƙarin gamsar da mutum amma ya kasa fahimta. Ba abun mamaki ba ne ka samu mutane sun yi yamma wani kuma ya yi gabas, ko ka samu mutane gaba ɗaya sun yi gabas wani shi kuma shi kaɗai ya yi yamma. Ba abun mamaki ba ne don ka samu mutum yana tada jijiyar wuya kan wani abu da ya yarda da shi yake ganin shi ne daidai. Duk waɗannan abubuwan ba abun mamaki ba ne, saboda akwai bincike na kimiyya da yake nuna cewa haka dama halittar ɗan adam take. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo don jin yadda wasu abubuwa guda biyu suke jawo muke ganin cewa mun saba da mutane a tunani da fahimtar rayuwa, da kuma yadda za mu ci moriyar hakan a matsayinmu na bil'adama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da saurare, ina muku barka da zuwa wannan shiri a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Global Media. Sunana Ahmad Sani, marubuci a kamfanin Hausa Global Media. Ba mamaki ka taɓa ganin wani sabon faɗawa soyayya. Ana ta ƙoƙarin nuna masa illolin wanda yake so ɗin misali, ko ita ana ƙoƙarin nuna mata illolin wanda take so ɗin. Amma sai ka samu suna da kafiya, sun kafe a kai, su dai ba sa ganin komai da abin da ake faɗa ɗin nan ba sa lura. Akwai wani abu da ake kira motivated perception. Shi motivated perception wani yanayi ne da mutum kullum zai dinga ganin abubuwan da yake tunaninsu, abubuwan da yake bukata, yake sawa a rai, yake sha'awa, yake ƙauna. Ma'ana a motivated perception, aɗifa ko yanayin zuciyar mutum, abubuwan da yake sha'awan zuciyarsa su ne suke haska ma kwakwalwarsa abin da zai dinga gani. Duk abin da mutum zai gani to wayannan abubuwan da suke zuciyarsa ba za su bar shi ya fassara shi daidai ba. Wannan shi ake kira motivated perception. Lokacin da mutum yake soyayya, ku da ba ku cikin soyayyar, ku ba ku da wannan aɗifa ɗin a game da masoyiyar tasa. So da hali mara kyau da za ku hango, ko wasu illoli da za ku iya hango masa, ba zai taɓa sauraron ku ba, domin shi iya abin da yake son gani shine yake gani, iya abin da zuciyarsa take son gani shine yake son gani. Zuciyarsa kullum tana ƙawata masa kyau, hali masu kyau, kula, soyayya, yadda aka damu da shi da sauransu. Da haka kullum waɗannan abubuwan yake gani, idansa ya rufe. Shi yasa ake cewa makaho so makaho. Idansa ya rufe gaba ɗaya, ba zai taɓa ganin wani abu saɓanin haka ba. Amma misali idan da bayan shekaru za ka sake samun wannan masoya, a lokacin maybe soyayyar ta ɗan fara sanyi ko wani abu makamancin haka, ko sun samu saɓani ko sun rabu, to inda za ka faɗi wani mummunan abu game da wannan masoya, ko za ka nemi shi ya faɗi wani mummunan abu, za ka samu zai iya lissafo maka abubuwan munana, wanda a lokacin baya ba zai taɓa kawo maka wani mummunan abu ba, kullum kyakkyawa yake gani. So wannan shi ake kira motivated perception. Akwai wani abu kuma bayan wannan, abin da suke kira naive realism. Shi kuma wannan wani yanayi ne da mutum zai gamsu da cewa abin da ya yarda shi ne daidai, to kullum shi ne daidai. Duk wani abu da ya saba wa ra'ayinsa ko mahangarsa game da rayuwa, to kuskure ne, kullum shi ne akan daidai. To idan motivated perception suka haɗu da naive realism, wani irin mutum kuke gani za a samu? Mutumin da idansa ya rufe, iya abin da ya yarda da shi yake gani, sannan kuma idansa ya sake rufewa, iya abin da ya yarda gaskiya shine yake gani a matsayin gaskiya. Ba zai taɓa yarda da wani abu da ya saba ma wannan ba. Ma'ana shi zuciyarsa ita take nuna masa, kuma ya yarda da abin da yake gani, sannan kuma ya kafe, ya turje a kai, kuma yana kallon ma cewa duk wanda baya kan wannan ra'ayi nasa shine akan kuskure. To wannan abin gaskiya yana da illoli da yawa. Tunda ya kan rashin yi wa mutane uzuri, yawan faɗa da mutane, kallon abubuwa a gugunce da sauransu. Don haka waɗannan abubuwa ne da mutum ya kamata ya san suna faruwa a tattare da shi, sai kuma ya san ta inda zai ci moriyar haka. Ta inda ake cin moriyar waɗannan abubuwa guda biyu shine mutum ya gane cewa to wannan fa yanayin da yasa yake kallon abin da yake kallo a yadda yake kallo ba laifinsa ba ne. Akwai abubuwan da suka faru watakila a rayuwarsa da suka jawo yake kallon haka. Sannan ni ma bani da tabbas ɗin abin da na imani ɗin shine daidai. Da haka sai ya masa uzuri akan wannan abu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mutum zai zama yana kyakkyawan tunani game da rayuwa. Ma'ana mutum ya san cewa to tunda akwai motivated perception da naive realism, to bari na yi ƙoƙari da abin da na yi tunani na tsaya na tabbatar da cewa kyakkyawan tunani ne. Saboda idan bana kyakkyawan tunani zai zamo abubuwa munana zan ta gani a rayuwata. Wanda yake kallon mutane kullum maha'inta ne, ko cutarsa ake, ko zalunci ake, ko wani abu makamancin haka, to kullum irin waɗannan abubuwan zai ci gaba da gani a rayuwarsa. Saboda motivated perception ba zai bar shi ya kalli wani abu daban ba, kullum zuciyarsa za ta dinga haska masa abubuwan da yadda da su ne kullum suke faruwa.
wanda kuma yake kallon cewa a ga mutane can suna kasuwanci, suna samun riba, suna cin nasara, wasu suna yin ilimi, wasu suna yin kaza, wasu suna yin kaza, wasu suna yin kaza, to kullum shi ma zai dinga samun kyakkyawan tunani, kuma wannan abin ba zai bar shi ya zauna ya zama baya ba. Gaba ta gaba da mutum zai ci moriyar wannan abu shine sanin cewa akwai yiwuwar zuciyarka ta yaudare ka, ta ba wa kwakwalwarka fassara wani abu ba daidai ba, sannan sanin cewa kai mutum ne da zaka iya zama mai kafiya akan abin da ka yarda da shi. To ya kamata mutum ya gane cewa ko don wannan dalili ba zai yi addini da tunaninsa ko hankalinsa ba. Ya kamata ya tsaya ya tuna cewa to ai wataƙila hankalina ko tunanina zai iya yaudara ta, to bari na ba abin da Allah da manzo suka ce. Sanin cewa zuciyarka tana iya jujjuya ka, ba kullum ne hankalinka yake iya aiki shi kaɗai ba tare da tasiri na zuciya ba, zai taimake ka kwarai wajen samun salama a rayuwarka. Za ka dinga bin tsari, za ka yi abubuwa yadda suka dace. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da mutum zai ci ribar waɗannan motivated perception da naive realism. Ina fata kun ƙaru da wani abu a cikin wannan bidiyo. Idan wannan ne karanku na farko a wannan tasha tamu, za ku iya danna alamar subscribe saboda ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa da ilmantarwa. Za mu ji daɗi idan kuka yi likin wannan bidiyo kuma kuka yaɗa shi domin 'yan uwa su amfana. Mun gode, sai mun haɗu a shiri na gaba.